Danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawa, kai danna ƙararrawan ka danna shi all, ta haka ne da zarar mun ɗora sababbi za su same ku akan kai. Babban al'amari, wata gagarumar gobara da ta kama a wani gari take ƙoƙarin cinye dukkan abin da yake ilahirin garin da sassan garin, tare da gefen gabar da kudu da arewa kuma hagu da dama, ta ko'ina ƙoƙari take domin ta ga ta kammala da komai. Da akwai maciji da yake gefe, wani mutumin da yake gefe yake kallon cewar wannan macijin wuta ke ƙoƙarin kama shi gaba ɗaya, kamar yadda kuke kallon hotonsa a daidai wannan lokacin. Hakan ne ya sa mutumin ya yi ƙoƙarin ciro macijin, amma duk da haka dai ƙarfin hali irin na macijin sai ya sare shi, hakan ya koma gefe ya rufar da shi. To bai daddara ba dai sake ɗauko wani dogon itace domin cire shi. Wani mutum da yake gefe yana kallon sa ya ce bawa ne, a farko ma fa ka yi ƙoƙari kuma ya cije ka, kuma har yanzu kana ƙoƙarin cetonsa. Ya ce to ɗabi'ar maciji ne sara, ni kuma ɗan adam ɗabi'ata shine na yi taimako yayin da ake da buƙatar taimako. To bai kamata akan ɗabi'arsa ba ni na rasa tawa ɗabi'ar. Wannan dalilin ya sa ka ga nake iya bakin ƙoƙarina wurin ganin na cece shi. To wannan fa shine zuciya da ake da buƙata kusan kowane mutum kada ya manta da ɗabi'arsa kyakkyawa.